gambi wallahi bulu kauyawo borai gogin gai kokari te igogin gai hina kulte imakandir sirma han irmunwa alhamdulillah wallahi buli irsin na masala kulu ayi woni bai hankan gogai di dabu har bun bokan si kwarora to mata nirgati ga to koki akan gofora kan sin da bani to ni bai san mata kirki safar ni assalamu alaikum Salam alaikum. Wa alaikum salam. Salam. Bismillah. Khadija lo. Khadija, Khadija. Oh, bismillah dai ka gurgin. I don't know gitu gambi wala ha wuce rakan gukurai fadira. Ai dai gike gambi. Aiwo a armai zono. Ah, nin gake waraka go sanno tai sai wai hijo. Ai dai ruwan ya. In fon da kaya. Ngoyya wallahi. Matafu. Samai dai. Matin yangai. Igo samai wallahi. Mata gorakuli go samai wala. Igo samai wallahi. To alhamdulillah. Gwaciyo fo. Ba ni samai wallahi nya. Samai wallahi. Da ta dai ba ni. Ba ni samai no wallahi anya. To ai ba no ai mu diyaran kan buga irin musalan kai no. Hey, Khadija, boro kan do gidi fu borno. Indai kula fulan su bai gin sanni te ni. Astai kulu. A ruso din kan gaba da hiji abun dai no aika ai gaba aran mai no labari kulkan aran gaba abu anya hey Khadija ai ban guda bu ai wallahi sihin imne ai gaci ai sihin wallah Khadija su kan dai ga hey gambi nan ai mai gora han san borai masalan ni hay kulkan gufu wanda windi fura na fu kimi ni di ko ciwo kiya sai cimi hey buli Khadija sai tali nya tar kuno sai ya gaba miki ne sai aro wallahi borishi kuno anya ai wai gine borishi zana wai mu gine subhanallah neman duwal bor hanno kan gin hiji wani wo kan sai ni di irbun bo irgoni irzurunu da manka irmaga amanka kalkwara borai maga amma irsi bai wo kan maga na kagina amma wallahi neman duwal bor ke kayan ta Khadija kaddai irko im su banne sai wo kan ga ke hanno yamai irsu sihe gem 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 Khadija sihe hey Khadija wo kan bisa tun ga di irmin dum bani Khadija sihe